To fa ƙasar Ukraine ta hari jirgin mai na ƙasar Turkiyya mai suna Ultra wanda yake ɗauke da man Rasha a kusa da mashigin Bosphorus, wanda a halin yanzu da ake maganan nan ma har yanzu yana ci da wuta kenan. Har yanzu makaman da suka cilla masa, missiles ɗin da suka cilla masa har yanzu yana ci da wuta kenan, wannan jirgin dakon mai kenan na ƙasar Turkiyya, wanda ake tunanin daman already na faɗa muku ƙasar Rasha ce ta siyarwa da ƙasar Turkiyya wannan man kenan. To kun san tsakanin ƙasar Rasha da kuma Ukraine ba a ga miciji, sabida a halin yanzu har yanzu suna nan suna gwabza faɗa tsakanin Ukraine da Rasha. Already duk mai bibiyar wani yakuna na san garanti da ya san wannan matsayar da suke ciki kenan a halin yanzu. To a halin yanzu ma dai ana ci gaba da wannan takun tsaka tsakanin ƙasar Ukraine da ƙasar Rasha. To shine wannan watakila su kuma ƙasar Ukraine suka kai wa jirgin dakon mai kenan na ƙasar Turkiyya hari kai tsaye kenan. To me za ku iya ce mana game da wannan labarin?